za ka ɗau kuɗi ka ba annabi ne alaihi yanzu? Ka so al'ummarsa, ka ji tausayin al'ummarsa. In kana da harka ta arziki ka zama ka ciyar da masu ƙaramin ƙarfi, ka taimake su. In abin sayarwa ne ka zama mai sauƙi mai rangwame. Da ba shi ne kirarin alhaji ba ƙasar Hausa? Shi alhajin Allah sai mai sauƙi da rangwame, mai kyauta mai sadaka. Shi ne shirin alhazai ai. Shi ne abin da za a dinga yi wurin kyautata mutane. Duk abin da ka san za ka yi sai amfani da shi ka yi shi da nagarta. Kar mutum yi wa al'umma annabi alisan algus, kada zai yana kinsu, kada zai yana toshe musu hanyar arziki, kada zai yana yin hasada ga al'ummar annabi alaihi salam. Ya zama al'umma yana santa, yana jin tausayinta, sannan yana taimaka mata. Wannan shine abin da mutum zai yi. In kai haka annabi alaihi salam zai so. In kuma al'umma ta yi maka wani abu marar daɗi, ya haƙuri, yafe, kai afuwa. Domin in ba kai afuwar ba, ran kiyama ta zo kamo shi za a yi sai an karɓi haƙƙin. Annabi alaihi ko shi ba zai ji daɗi ba, domin shi ba zai so ɗaya a cikin al'umma sai faɗa bala'i ba, sai ya fidda shi. To tun kafin a kai ga wannan daman, kafin a zo ma ka yafe saboda shi alaihi salatu wasallam. Wannan haka ake.